Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu girma, masu daraja, masu albarka. Ma'abota bibiyar wannan channel time mai albarka, wato Kasim Bai Bollywood Encyclopedia, muna muku gaisuwa da fatan alkhairi, fatan duk kuna cikin koshin lafiya. To yau ma mun sake shigowa da sabon zubi, kamar yadda muka saba lokaci bayan lokaci, kuma duk irin wannan rana ta Juma'a, wannan kafa tana kawo muku program mai taken masan Hindi cinema cikin sauki. Wanda duk mai bibiyar Kasim Bai Bollywood Encyclopedia insha Allahu to bai da kishirwa akan wannan al'amarin da ya shafi ita wannan masana'anta ko jarumai ko fina-finan ko mawaka ko ma menene da ya shafi Indian cinema to insha Allahu za a zo kan shi wanda kuma kar ku manta kofa a bude take ta aiko tambayoyi domin kuma amsa muku abin da hankalin mu bai kai kai ba kuma insha Allahu daga mako mai zuwa za mu fara daukar sakonnin ɗan uwa da kuke ajiye mana a comment section a ita wannan YouTube channel tamu wanda muna gani kuma muna matukar godiya kuma hakan yana kara mana karfin gwiwa musamman mai girma tsohon ambassador kasar Nigeria wato ainihin a India muna matukar godiya da kasancewarka da wannan tafiya kowane lokaci da irin su Abdulaziz mai nasara da mai gidan Malam Jamila Abdulkarim da dai ƴan uwa da suke bada bayanai irin su Said Barnoma wanda duk muna ganin comment ɗinku Allah ya saka muku da alkhairi insha Allah zan fara karantuwa Yau zamu duba mutum hudu waɗanda dukkanin su suna nan a raye kuma duk wani abu da ya dangance su ya faru a cikin wannan wata da muke ciki. Farawa da jaruma Helen matar Jalim wato matar babban marubuci Salim Khan kuma mahaifin jarumi Salman Khan babban tauraro. Zamu ji wacece Helen domin 21 ga watan November din nan jaruma ta cika shekaru 86 ko da 5 za a ce da haihuwa domin a haife ta 1938 mutum na biyu shine Boni Kapoor mijin jaruma Sri Devi wato mahaifin jaruma Jambi Kapoor wanda ita kuwa ranar 11 ga watan November din nan shekara ta 1955 shi wannan producer director Boni Kapoor dan uwa ga Anil Kapoor ya cika shekaru 68 to zamu ji wane ne shi to haka daidai da wato ainihin jarumi Odetta ko ince ko jarumin ne ma dai jarumi kuma mawaki Odetta Narayan wanda shi ma dai a wannan shekara ta 1955 daya ga watan December din nan kenan shi ma ya cika shekaru 68 kenan shekarun sa daya da shi producer director Boni Kapoor ta karshe mace ce ce mahaifiyar wato ainihin jaruma Shiruti Hassan da Akshara Hassan wato matar babban jarumi Kamal Hassan wannan ina magana ne akan Sarika Takur wanda ita ma fa a biyar ranar 5 ga watan December din nan ta cika shekaru 63 zamu ji wacece ita Udit Narayan Boni Kapoor Sarika Takur da Helen Eva Popular mu fara ta ita jaruma Helen domin jin wacece ita wanda duk wanda bai san Helen ba yau ya karkada kunni zamu ji mai hebuba da irin su da waƙoƙin da ta caskale ko ince ta cashe a ciki din dai zamu ji insha Allah daga bakin mai gidanmu maganin ku kanmu wato Eva Popular kai tsaye Eva Popular mu je bayani akan Helen Assalamu alaikum ƴan uwa masu saurare ina muku barka da wannan lokaci na Juma'a ta babbar rana kamar yanda kuka ji daga bakin jagora na shi wannan program wato Abdulkadir Yunus Sakoki cewa program zai zo muku ne akan jaruma Helen wanda cikakken sunanta shine Helen Ann Richardson wanda aka fi sani da Helen kafin ci gaba da bayani a game da abin da ya shafi jaruma Helen akwai godiya da nake so in yi ta musamman ga ƴan uwa masu bibiyar ita wannan channel da fatan alheri da ake matukar yi mana wanda ake ta turo min a inbox na Facebook inbox na WhatsApp cewa ana matukar fatan wannan channel din ta kai gayar da ake bukata once again kuma godiya ta musamman ga
yan gurup din mu na wasu wato Kasim Bai Eba Fofana. Ina matukar yi muku jinjina na haɗin kai da fatan alheri da kuke yi a shi wannan gurup, da cewa a wayi gari shi kansa wannan gurup mun je inda muke bukata, wanda harshashi ko kuma ɗanba na fara motsawar shi wannan gurup yana da alaƙa da ita wannan channel ta kai gayar da ake bukata. Sannan godiya ta musamman ga gurup na 'yan mazan jiya, dattijai manyan yayyenmu da kuma iyayenmu da suke cikin gurup na 'yan mazan jiya. Ina matuƙar jinjina da godiya ta musamman. Yau mun zauna ne a game da program da za mu tattauna, kamar yadda bayani ya gabata, akan jaruma Helen Ann Richardson, wanda aka fi sani da Helen. Helen an haife ta a 1938, shekarar da aka haifi jaruma Wahida Rahman, shekarar da aka haifi jaruma Nanda, shekarar da aka haifi jarumin Shashikako, shekarar da aka haifi jarumin Sanjib Kumar, shekarar da aka haifi mashahurin mai fitowa a role wadda suke kira character role, wato Om Shufuri, wanda zan ayyana shi da fim don a fitino shi, wanda ya zo da suna Bardan a fim ɗin Don, wanda ya kwaci sunan Mr. Malik a fim ɗin Don. An fi sanin shi da Mr. Malik a fim ɗin Don, amma ainihin sunansa a fim ɗin Don shi ne Bardan, wanda ya zo da suna Mr. Malik a fim ɗin Don, wanda shi Om Shufuri ya kwaci sunan Mr. Malik daga hannunsa, shi ne Pinchu Kapoor. To, a takaice dai shi ne ya zo da sunan Mr. Malik a fim ɗin Don, shi wa shi Om Shufuri. Dukkan waɗanda na zano an haife su ne a shekarar 1938, wato shekarar da aka haifi wadda za mu yi bayani a kanta, wato jaruma Helen. Helen ɗaya ce daga cikin mutanen da ita wannan masana'anta suke ayyanawa a matsayin mutanen da suka sha wahala a rayuwa. Ba lafazin wahala a rayuwa baya da alaƙa, kuma baya nuni ga cewa wahala a ita wannan masana'anta, da bambanci da shan wahala a rayuwa da shan wahala a ita masana'anta. To, Helen tana ɗaya daga cikin wadda suka ayyana a matsayin ɗaya daga cikin wa'anda suka sha wahala a rayuwance. Duk lokacin da kake karatu akan ita wannan jaruma Helen, ka ci karo da wannan bayanin ba tare da sun fasa bayanin ba, to suna ishara ne da cewa irin mamayar da Turawan mulkin mallaka suka yi wa ita ƙasar Indiya, da kuma wani abu da ya faru a dalilin yaƙin duniya na biyu, da kuma partition, ma'ana rabuwar Indiya da Pakistan. Jaruma Helen da ita da mahaifiyarta da 'yan uwanta biyu jaruma Helen tana da 'yan uwa namiji da mace, wanda sunan namijin Roja, sunan macen Jennifer. Roja da Jennifer, za ku rinƙa jin sunayen sun saɓawa sunayen al'ummar ƙasar Indiya.
Jarama Helen da ƴan uwanta biyu Roger da Jennifer dukkan waɗannan sunaye guda uku sunaye ne waɗanda suke da alaka da sunayen Turawa. Sababin haka shine mahaifin Helen da mahaifiyar Helen dukkanin suke suna mabiya addinin Kiristanci ne. Don haka sunayensu suka zama sunayen mabiya addinin Kiristanci. A addinance Jarama Helen Kirista ce. A addinance Jarama Helen a wancan bayani ta na ɗauko na wahala da ta sha a dalilin wasu manyan al'amura da suke faruwa a kusan lokaci ɗaya: rabuwar India da Pakistan, yakin duniya na biyu, mamayar tura mulkin mallaka wanda ko manyan ƙasashe na duniya kowa yake rububin ina zai kama a fadin ita wannan ƙasa ta India. Jarama Helen aƙalla a abin da ya shafi gudun hijira da suka yi daga Bama sun nufo inda za su gudu. Wannan lafazin Helen sun nufo inda za su gudu. Ɗan jarida ce mata ina ne, ta ce Jarama Helen ta bashi ansa da cewa inda wannan rikicin baya faruwa. Ma'ana kaga ba wuri bane ayyanan ne. Tafiyar ma'anarta an baro inda rikici yake, wanda gejin rikicin ya kai ga zub da jini. To dukkan mutumin da ya tsinci kansa irin wannan halin, to maganar guduwa kuma ka ce mai wai ina za shi, ma'ana wuri ayyanan ne, bar taso ba. Magana ce ta guduwa don tserar da rai, ta guduwa don tserar da rai, ma'ana zai gudu daga inda rayuwarsa take cikin barazana izuwa ga ina, izuwa ga inda rayuwarsa za ta koma cikin aminci, zuwa ga inda rayuwarsa za ta samu aminci. Wannan abin da ya faru da Jarama Helen kenan. Jarama Helen sun yi tafiya aƙalla tafiyar ƙafa daga nan zuwa Lagos, wato kilomita 1000 kenan a ƙafa. A labarin da Jarama Helen take ba gidan talabijin, wani gidan talabijin sananne a ƙasar India, wato Doordarshan, hirar Jarama Helen da wadda take gabatar da shirin mai suna Tabassum, so actress ce a Hindi film industry a baya, ta koma tana gabatar da program a gidan talabijin na Doordarshan. To a hirarta da Jarama Helen tana ba da bayanin a ɗumbin yawa da suka taso da shi daga inda suka baro, wato ɓangaren Bama, suka nufo inda rayuwarsu za ta tsira. Lokacin da suka haɗu da turawan ƙasar Ingila suka yi musu kam na 'yan gudun hijira, aka yi musu asibiti a lokaci ɗaya. Jarama Helen ta ce a kunzumin da suka taso da shi, ma'ana yawa, a cikin kaso 10 kaso 7 babu, saura kaso 3 wasu sun faɗi sun kasa tafiya suna neman agajin gaggawa, wasu kuma sun mutu a hanya. Jarama Helen ta ce hatta mahaifiyarta
a tahowar da aka yi mahaifiyarta tana da ciki mahaifiyarta a hanya ta bari ita wa mahaifiyar jaruma Helen a hanya ta gudun tserar da rai mahaifiyar jaruma Helen ta bari jaruma Helen a labarin da take bayarwa take ayyana cewa lokacin da suka isa gurin da aka musu tanti na yan gudun hijira da ita da mahaifiyarta kashin kowa na jikinsa zaka iya kirga shi saboda me saboda gashi nan a fili saboda tsananin wahalar rayuwa wannan kadan ne da dambunta daga abin da yasa suka dauki sunan jaruma Helen suka sashi a jerin jarumai waɗanda suka sha wahala a rayuwance Alim Kabuk Obregot sunan jaruma Helen yana cikin jerin waɗanda suka sha wahala a rayuwance jaruma Helen bayan samun sassaucin rayuwa da tabbatar kasar India bayan 1947 tabbatar kasar India mahaifiyar jaruma Helen ta samu aikin asibiti ta zama abinda ake cewa nurse ƴaƴan mahaifiyar na ita jaruma Helen ƴaƴanta uku da ita kanta ta hudu mahaifin jaruma Helen ya rasu a 1943 karancin albashi na aiki da mahaifiyarsa take sai ya tabbata cewa ba zai iya daukan nauyinsu su hudu ba jaruma Helen tana karatu a wannan sababin na albashin mahaifiyarta ba zai iya daukan nauyinsu ba jaruma Helen ta yanke karatu ta fito neman abin yi kaddara ta hada jaruma Helen da ɗaya daga cikin mutanen wannan masana'anta shahararriyar ƴan rawa a waccan zamanin mai fitowa a roll din bamf shine za ka ga ga jarumi ga yarinya ga kuma wata mace daban wadda take da alaka da waɗanda suka fito a roll din mugaye a shifin din ko wanda ya fito a roll din mugu a shifin din roll din bamf misali kamar ka ce roll din jaruma Bindu a fim din Zanjir wanda ya fita a 1973 fim mashahuri sananne a tarihi wanda ya kafa jarumi Amita Bachchan a ita wannan masana'anta fim din producer director Prakash Mehra to roll din Bindu na fim din Zanjir shi ake kira da bamf roll din jaruma Helen a fim din Caravan shi ake kira da bamf waɗanda suke fitowa a irin wannan roll din a tarihi sune ita wadda ta ɗauki jaruma Helen ta kawo ta ita wannan masana'anta wato Kuko More ita ce uwar gidan jaruma Helen a tarihi a ita wannan masana'anta Kuko More ta fara fim a 1946 jaruma Helen a rayuwance tana da shekara 8 saboda Kuko More ta girmi Helen da shekara 10 an haifi jaruma Kuko More a 1928 kamar yanda aka haifi jaruma Helen a 1938 in ka buga lissafi za ka ga tazara ta shekara 10 a tsakanin wadda ta kawo jaruma Helen ita wannan masana'anta da ita jaruma Helen ta fara fim a 1946 a 1948
Jarumar Helen ta fara bin a 1948. Lafazin 1948 yana da bambanci kamar yanda a masaniyarsa ko kuma a hakikarsa fuska biyu ne, cewa wane ya fara fim a shekara kaza wani lokaci, fuska biyu, fuskar farko wani lokacin sa ayyana ma shekarar da shi wane ya sainin na wannan fim din nasa na farko, ma'ana ba shekarar da fim din nasa ya fita ba, wani lokacin kuma su bar shekarar da shi wane ya sainin fim din sa na farko sai su yi tarkizi akan shekarar da shi fim din ya fita. Wanda masana masu ilimi sun tabbatar da cewa ayyana shekarar da fim ya fita shine ka'ida, ba shekarar da aka yi sainin ba. Shekarar da Jarumar Helen ta yi sainin fim ɗinta na farko shine 1948, fim mai suna Shabistan, fim mai suna Shabistan na Jarumin Shayam da Jarumar Nasim Bano. Nasim Bano sananniya ce a waccan zamanin. Yau da haihuwarta shekara 107, an haife ta 1916 aka haifi Nasim Bano. Tana da ƴa wadda ƴarta mashahuriya ce, sananniya a ita wannan masana'anta. Tana da ƴa mai suna Sarah Bano mashahuriya ce, ba ta buƙatar bayani. Kaɗan daga cikin abin da za ka ayyana Sarah Bano don mai saurare ya fi hasasota shine ka ayyana mai ita a matsayin mata ga ɗaya daga cikin mashahuran da aka yi a tarihi, wato Jarumi Dilip Kumar. To Sarah Bano mata ce ga Jarumi Dilip Kumar, ya ga Jarumar Nasim Bano, wadda a fim ɗinta Jarumar Helen ta fara fita. Fim ɗin Shabistan an yi sanin ɗinsa a 1948, ya fita a 1951, shekara ɗaya suka fita da fim wanda a cikinsa Jarumar Helen ta fita. Yana ɗaya daga cikin fina-finan da ake ayyanawa a matsayin fina-finan Jarumar Helen na farko, fim mai suna Awara da Jarumi Dilip Kumar da Jarumar Nargis. Fim ɗin Awara shine fim na biyu a kamfanin RK Studio a tarihi. 1949 afuwan fim na uku a tarihi, fim na uku a kamfanin RK Studio. A ansuwa ne shine na biyu. Fim na farko a kamfanin RK Studio a 1948 shine fim mai suna Ag. Sai 1949 fim mai suna Barsat. Sai 1951 fim mai suna Awara, wanda ɗaya ne daga cikin fina-finan Jarumar Helen na farko, ya fita a 1951 tare da fim wanda ake ayyanawa a matsayin fim ɗin Jarumar Helen na farko, fim mai suna Shabistan. Dukkan waɗannan fina-finai guda biyu, Jarumar Kuko More ita ce sababin shigar Jarumar Helen waɗannan fina-finai guda biyu. Jarumar Helen a matsayi ko kuma a ayyana ta a fina-finan da take zuwa a ita na ita wannan masana'anta, a abinda ake cewa acto ko supporting acto ko villain ko character acto, Jarumar Helen an fi ayyana ta a matsayin character actress. Jarumar Helen ma'ana na character. Jarumar Helen ba ta cikin tsarin irin ka ce jarumai irin su Jarumar Bujayen Timala, irin su Jarumar Nargis, irin su Jarumar Sarah Bano, irin su Jarumar Madubala, irin su Jarumar Asha Farik, irin su Jarumar Wahida Rahman. Ta wace fuska? Ta fuskar
fitowa a yarinyar jarumi ta fuskar fitowa a yarinyar jarumi jaruma Helen ta zo a matsayin yarinyar jarumi a finafinai kadan a kariya dinta misali akwai film na 1977 film mai suna Imam Daram na producer director Harkesh Mukherjee jarumi Amita Bachchan Shashi Kapoor Rekha da ita jaruma Helen jaruma Helen ta zo a bangaren yarinyar jarumi Amita Bachchan jaruma Helen tana ɗaya daga cikin waɗanda suka rubuta sunanta Alimka Book of Records mutum uku waɗanda suka fi kowa yawan fim a tarihin ita wannan masana'anta mutum uku waɗanda suka fi kowa yawan fim a wannan masana'anta sun rubuta mutum sun ware mutum uku sun ware mutum biyar ƙarshe sun ware mutum goma waɗanda suka fi kowa yawan fim a tarihin ita wannan masana'anta jaruma Helen tana da sama da fim dubu a kariya dinta gidan jarida na afuwan sunan ya kwanta mun yawa sikirin sun ayyana cewa Helen tana da fim sama da 700 Limka Book of Records sun musu gyara sun ce suna da fim tana da fim sama da fim dubu a kariya dinta ita jaruma Helen sai dai sun kara da bayani cewa fuska biyu ne sai ka fahimta cewa wane yana da fim kaza to akwai fuskar farko fim da ake kiransa fim ɗinka akwai kuma fim ɗin da za ka ga ka fito ne kawai a ciki to jaruma Helen irin fina-finan da za a ce ta fito ne a ciki kawai ma'ana ba fina-finanta ba su suka fi yawa a tarin waɗannan fina-finan da ta tara Limka Book of Records sun ƙara da wannan bayanin jaruma Helen ta yi aure sau biyu a rayuwarta aurenta na farko a 1957 ta auri Prem Narayan Arora. Prem Narayan Arora yana ɗaya daga cikin mutanen da ajerin waɗanda shekarunsu na haihuwa ya girmi shekarun ita wannan masana'anta a samuwa. An haife shi a 1912. Shi washi Prem Narayan Arora, producer director ne, yana da fim mai suna Dil Daulat Duniya. Wanda shi ne darakta na fim ɗin Dil Daulat Duniya na jarumi Rajesh Khanna da jaruma Sadahana. Prem Narayan Arora ya auri Helen a 1957 lokacin jaruma Helen tana ta gwagwarmayar ya za ta tsaya da kafarta a ita wannan masana'anta kamar yadda take ba da labari. Wannan masana'anta da aka kawo ta idanta ya nuna mata cewa da mutum ya kai gaci na ya tsaya da kafarsa to maganar larura ko ta abin da ya shafi matsalar yau da gobe a rayuwar ɗan adam ta wuce sai dai shi wanda ya samu tsayawa da kafar tasa ya ba da agaji ba dai a bashi ba to a 1957 jaruma Helen ta auri Prem Narayan Arora a matsayinsa na producer director jaruma Helen kamar yadda na ayyana cewa aurenta na farko a 1957 da Prem Narayan Arora producer director wanda aka haifa a 1912 to jaruma Helen sun rabu da Prem Narayan Arora a 1974 bayan rabuwarta da mijinta Prem Narayan Arora da shekara biyu zuwa uku soyayya kuma ta faru a tsakaninta da mahaifi ga mashahurin jarumi wato jarumi Salman Khan mahaifinsa ɗaya daga cikin mashahuran marubutan nan mutum biyu wato Salim Anjabed to Salim Khan shine wanda soyayya
ta harki a tsakaninsa da jaruma Helen, wanda a dalilin wannan soyayyar ne jaruma Helen ta rinka samun shiga fin wasu daga cikin fina-finan da su waɗannan marubutan suka rubuta, wato Salim Anjagal, kwaita a fin ɗin Shole a matsayin special appearance a waƙar Mehbuba Mehbuba, akwai ta a fin ɗin Shan a waƙar Yamma Yamma, akwai ta a fin ɗin Don, akwai ta a fin ɗin Imam Daram. Duwa Jaruma Helen ta fita a waɗannan fina-finan da marubuta Salim Anjabed suka rubuta. Sun yi aure ya faru a tsakanin Salim Khan da Jaruma Helen a 1981. Zan dawo kan abin da ya shafi abin da ya faru bayan aure a tsakanin marubuci Salim Khan da Jaruma Helen. Jaruma Helen bayan fara fim ɗinta a 1951 da fim mai suna Shabistan da fim mai suna Awara, abu na biyu shine tsayawa da ƙafa, mutum ya tsaya da ƙafarsa, wato kafuwa kenan. Jaruma Helen ta samu kafuwa a ita wannan masana'anta a fim mai suna Hora Bridge na producer director Shakti Samanta da jarumi Ashok Kumar da Jaruma Madubala. Jaruma Helen da kamfanin da ya mata fim Shakti Films na kamfanin producer director Shakti Samanta, dukkanin su a wannan fim din suka samu tsayawa da kafafunsu, ma'ana suka kafu tawadawa da ita Jaruma Helen da shi kansa kamfanin na producer director Shakti Samanta ya samu kafuwa da wannan film na 1958, wato film mai suna Hora Bridge. Jaruma Helen ta samu ansuwa ne a wannan a sababin wannan role ɗin da aka fi ganin ta, wato irin role wanda na bayaninsa a baya, wanda suke kira bam rawa a kan fulo, irin shiga irin ta Turawa, alaka da waɗanda suka fito a role ɗin mugaye haka. To Jaruma Helen a fim ɗin Hora Bridge akwai waka da mawaƙiya Gita Dutt cewa ita Jaruma Helen, waka mai title ɗin Cincin Cu. To wannan wakar a sababin ansuwar wannan wakar sunan Helen ya karaɗe faɗin ƙasar Indiya. Wannan a sababin wannan wakar Jaruma Helen ta samu tsayawa da ƙafarta a ita wannan masana'anta. Jaruma Helen a yau tana da shekara 85 a rayuwance, kamar yadda bayani ya gabata an haife ta a 1938, yau muna 2023. Jaruma Helen tana da shekara 85 a rayuwance, kamar yadda bayani ya gabata. Jaruma Helen sun yi aure da marubuci Salim Khan a 1981. Yau da aurensu shekara 42 suna tare. Jaruma Helen bayan auren marubuci Salim Khan ta shiga Khan family, ma'ana ta zama ɗaya daga cikin Khan family. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan misali wanda da yawa daga marubuta daga malamai na addinin Hindu suna nuni na a ɗauki darasi a abin da ya shafi auren
auren Salim Khan da Jaruma Helen. Suna nuni dan a dauki darasi ta fuskar zamantakewar zaman lafiya a tsakanin iyali, zamantakewar zaman lafiya a tsakanin iyali. Bayan Salim Khan ya auri Jaruma Helen a 1981, Jaruma Helen ta zama ɗaya daga cikin iyalan Salim Khan a daidai lokacin da Salim Khan a aurensa da Helen yana da mata har da ƴaƴa hudu. Mata da ƴaƴa hudu. To jarumi, ko kuma in ce marubuci, in na ce jarumi Salim Khan ba kuskure ba ne, sai dai ya fi kamata in faɗi abin da aka fi saninsa a kansa. Asalin jarumi Salim Khan, asalin marubuci Salim Khan, asalinsa jarumi ne. Asalinsa jarumi ne kafin ya canja ya zama marubuci. Wanda ya kawo marubuci Salim Khan ita wannan masana'anta ɗaya ne daga cikin manyan mashahuran producer directors da aka yi a tarihin ita wannan masana'anta, wato K. Amarnath shi ya kawo Salim Khan ita wannan masana'anta. Bakta Sakwaye, nuni da masu addinin Hindu suke game da darasi da za a iya ɗauka a abin da ya shafi auren Salim Khan da Jaruma Helen ta fuskar abin da ya shafi zaman lafiyar iyali. Bayan Helen ta zama ɗaya daga cikin iyalan Salim Khan, sai aka wayi gari ya bayyana a idan al'umma Jaruma Helen da ita da abokiyar zamanta, wato kishiyarta, kamar yanda a yanda aka sani tsakanin kishiya da kishiya al'amari ne mara daɗi. To sai ya zamanto a kallace ga wanda bai sani ba, ba zai taɓa a kallace a zamantakewar Helen da mahaifiyar su jarumi Salman Khan, wato Salma. A kallace ba za ka iya hasaso ko naƙaltu wani abin da zai zama ma alama na ka gane cewa wannan kishiya da kishiya ne. A zamantakewarsu zamantakewa ce ta ‘yar uwa da ‘yar uwa. Sai ya zamanto ‘ya’yan Salim waɗannan guda huɗun gabaki ɗayansu sun shaƙuda amaryar babansu, wato Jaruma Helen. Wato Jaruma Helen, akwai yarinya Arfita wadda Salim Khan da Helen su ne suka yi adoptin ɗinta, wato suka ɗauko ta daga gidan marayu. Duk inda za ka karanta labarin za ka ji an ce ma sun ɗauko ta daga gidan marayu. Arfita bar taɓa shiga gidan marayu ba. Abin da ya faru shi ne Arfita wadda su gidan suka yi mata aure a 2015, ba su da alaƙar jini ta kowace fuska, ta kusa ko ta nesa, da Salim Khan da su Salman da ‘ya’yansa su Salman Khan su Sahel Khan, ba su da alaƙar jini ta kusa ko ta nesa da su. Abin da ya faru ita Arfita, mutum ɗaya gare ta wanda za ka nuna ka ce jininta ne, ita ce mahaifiyarta. A titi suke rayuwa, a titi suke ci, a titi suke sha, a titi suke kwana. Sai aka samu wani case na hit and run, wato case na hit and run duk inda ka ji shi ma'anarsa shi ne wani ya kaɗa wani, kuma wanda ya kaɗe ɗin ya gudu, shi ne hit and run. To kaɗa babarta aka yi ta mutu, kaɗa babarta aka yi ta mutu.
da aka kadaba bata ta mutu ita wa ita arfita a gurin kadaba bata ta arfita an doki hannunta ita kuma an doki hannunta hannunta ya kumbura to neman taimako da ake yi a radio da talabijin da shigar yan jarida cikin maganar shigar yan jarida sai ya bayi ga yaduwar maganar Salim Khan da Helen da Salma suka tausaya wa labarin suka zo ganin yarinyar waɗannan mutum uku baba Salman Khan da kishiyar babarsa da mahaifinsa suka zo ganin yarinya da suke hawayen da yake zuba a idan yarinya an mata allurar bacci a baccin tana motsa bakinta kuma hawaye na fita daga fuskarta a yanayin bacci tana kiran babarta wannan a mutum ukun nan da suka je ganinta ba wanda a cikin su bai zubar da hawaye ba Salim Khan ya nemi jin ra'ayoyin matansa suna kuka suka ansa mai ai wajibi ne ma ba wai a'a yanzu ma za su tafi da ita wannan lafazin da matansa suka yi masa na ansa bukatarsa da hadda cewa ai ba ma za su bar gurin ba tare da ita ba Salim Khan sai da a hirarsa sai da ya rubuta a dari na abin da ya faru da shi wanda ba zai taɓa mantawa ba ma'ana ta fuskar wani alheri da wani ɗan adam ya masa wato an samu ya buƙatarsa da matansa suka yi ya shiga tarihin abin da ma zai manta ba na alherin da suka masa wannan ya ɗauko wannan yarinyar wadda aka kaɗaba batta aka gudu ubangijin halitta ya yi mata sakayya da wannan al'amari na ɗaukar nauyinta a ɗaya daga cikin manyan gidaje a faɗin ƙasar India shi ya bayi ga manyan malamai na masu addinin Hindu suna misali da rayuwar gidan Salim ta fuskar zaman lafiyan iyali jarima Helen tana ɗaya daga cikin wadda take sanyaya abin da ya shafi al'amarin gidan Salim Khan dukkan wata matsala wadda ta faru a gidan Salim Khan akan kowaye ta kowace fuska jarima Helen ita ce za a gani a kan gaba kamar yadda abokiyar zamanta wato mahaifiyar Salman Khan ta ayyana wato Salma mahaifiyar Salman Khan Salma wannan furucin da na yi ya fita daga bakin mahaifiyar Salman Khan kishiyarta abokiyar zamanta fitar wannan lafazin ya ɗaya daga cikin abinda ya ƙarawa malaman addinin Hindu wanda suke nuni ga zaman lafiyan iyali wannan lafazin na Salma a kan kishiyarta ya ɗaya daga cikin abinda ya ƙara haska musu cewa tabbas akwai darasi a zamantakewar waɗannan iyali da wannan zan maida abin magana ga shugaba jagora na shi wannan program wato Abdulkadir Yunusa Oki ko akwai abin da ya kamata a ƙara cewa to in ya dawo da ni insha Allahu
zaho kalajina gaisuwa once again ga yan gurb na kasin bai eba popula sannan gaisuwa da jinjina da godiya da addu'a ta har abada ga mai gida Aminu Abdul Qadir Chiyama da Daru Shifa ubangiji ya ji kan baba ubangiji ya raba ka da baba lafiya dan uwa Abdul Qadir Yunus koji gare ka to masha Allah Eva Popula aiki yayi kyau kuma gaskiya wannan jarma Helen ko Helen kamar yanda kurecin ka yake fada kuma ni sai ce Helen kai ko kace Helen to ni ma dai zan koyi fadin Helen din dan ya zama to na bi mai gida na to Eva Popula gaskiya wannan baiwa Allah wato lamarinta ko rayuwarta akwai darussa kwarai matuka a ciki ni na ma rasa inda zan dauka kawai sai dai in ce na baro ma sauraro yan uwa masu bibiya ma sauraro in kuna da abin cewa akan wannan jarumar kun dai ji wahalar rayuwa dai da ta sha tafiya ko daga nan zuwa Kaduna aka ce maka ai mutun ya ga ta kanshi bare tafiya da ta yi kiman nisan tun daga nan zuwa tun daga nan birnin Kano zuwa Lagos kilomita kusan 1000 kuma lokacin ma ba wani girma da ita na shekaru wato masu yawa ba wanda tsayawarsa kun ji kasusuwan jikin su na har karkari na waye za a iya kirga saboda yunwa da musifa Allah ka tsare mu da yaki Allah ka zaunar da mu lafiya dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ka tsare mu da tashin hankali Allah ka tsare mu ka kiyaye mu a lokacin abubuwa guda biyu ne suke faruwa ga yakin duniya na biyu ga hijirar India da Pakistan rabuwar ma'ana wannan rabuwar Allah ka tsare mu da yaba ku kula anan zamu dakata sai mu ce mu hade mako mai zuwa domin jin wato ainihin mutun na gaba wanda mashirin funafunai ne kuma dan ahalin gidan wannan harka dan ahalin wannan masana'anta wato Goni Kabur wanda shi kuma ke kashe karu 68 insha Allah ranar juma'a mai zuwa shi zamu duba yaba ku kula muna godiya Abdul Qadir Yunus koki nake cewa kar ku manta kuna da damar aika tambayoyi ta lambar waya 0704443111 to 0704443111 insha Allah in ka aika sakonka in kika aika zamu karanta ko wace irin tambaya ce in Allah da za a bada ansa kai kuna ma da damar ku ajiye tambayar taku a comment section din mu na wannan YouTube channel ka ajiye tambayar zamu duba za a karanta kuma za a baka amsa insha Allah Abdul Qadir Yunus koki nake cewa mu hade da ku wani mako insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh